shi da kansa ne ya amince wannan katon banzan ya dinga kwanciya da matarsa har ta samu ciki. Miji ne da matarsa ya yadda da wani akan ya dinga kwanciya da matarsa har ta samu ciki. Dandan duniya gidan kashe awo. Wato 'yan uwa, kamar yadda na sha faɗa muku a bidiyo na cewa wani lokacin a wannan duniyar mutum yakan cin karo da abin tausayi, wani abin mamaki, wani abin ma abin haushi. Yawancin kuma abubuwa wallahi darasi ne a rayuwarmu ta yau da kullum, musamman irin waɗannan abubuwan al'ajabi da suke faruwa a wannan space ɗin namu da muke rayuwa. To 'yan uwa, ina muku barka da wannan lokaci tare da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Barkanmu da shigowa wannan channel ɗin namu mai albarka mai suna Gidan Ɗan Ligido TV. Idan wannan ne karanka na farko shigowa wannan channel ɗin namu, ka yi mana subscribe, ka taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, ka yi mana sharing. Idan ka taɓa alamar ƙararrawar sanarwa bayan ka mana subscribe, to shine da zarar mun ɗora sabon bidiyo za a sanar da kai insha Allah. Kafin na faɗa muku abin da yake faruwa a cikin wannan labarin namu na yau, ina so in faɗa muku wani abu wanda ba ku san shi ba. Yawanci labarurrukan da nake kawowa a cikin wannan channel ɗin ba labari ba ne ƙagagge ko wanda yake na ƙarya. Duk labarin da na kawo muku a wannan channel ɗin namu wallahi labari ne na gaskiya, babu ƙarya a cikinsa, ba content creator ba ne ba, labari ne na gaskiya wanda nake kawo muku, kuma ina kawowa ne ba don komai ba saboda mutane su ilimanta, su faɗaka, sannan kuma su kiyaye. Yanzu zan shiga kai tsaye a wannan labari wanda nake kawo muku cewar miji ne ya amincewa wani ya dinga kwanciya da matarsa don ta samu ciki. To, kamar dai da labarin ya zo mana, wannan bawan Allah tare da matarsa sun yi aure na tsawon lokaci ba tare da sun samu ɗa ba. Duk da cewar shi samun ɗa tabbas daga Allah ne, to amma bayan shawarwari da aka ba su, aka ce su je su binciki lafiyarsu a asibiti a tabbatar da meye matsalar. To daga nan ne aka gano cewa matsalar daga wajen mijin ne baya iya haihuwa, duk da suna matuƙar tsananin son su ga sun samu ɗa ko ɗaya. To da ƙarshe da suka rasa mafita sai suka yanke shawarar cewar ai kawai ya nemo wani yawa matar ciki. To amma ya za su yi? To ai kuwa an yi nasara, an samu wanda ya amince, amma sai a bisa yarjejeniyar za su dinga bashi 500,000 duk wata. Kaji fa, shi zai dinga kwanciya da matarsa, sannan kuma za a dinga biyan shi 500,000 duk wata. Tabbi jam. Wato ta Bahaushe ya ce kura da shan bugu, gardi da kwashe kuɗi. Tabbi jam. Wato a wannan yarjejeniyar da suka kulla da wannan bawan Allah da mijin matar, ai kuwa haka ne ya faru. Mutuminka ya ci gaba da zuba aiki, iya aiki, mata shi da matar wannan bawan Allah. To tun da suka yi wannan yarjejeniyar, a yadda yake faɗa a wannan a bidiyon da na gani, ko kuma a yadda labarin ya zo mana, cewar sau biyu ne kaɗai suka biya shi 500,000, kaga miliyan 1 kenan. Amma tun daga wannan lokacin ba su ƙara bashi ko sisi ba. Dalilin da yasa ba su ƙara bashi ko sisi ba, saboda matar ta yi ciki, kaga buƙatar su ta biya kenan. Suna ganin tunda dama ai ciki suke buƙata matar ta yi, to tunda ta yi ciki su buƙatar su ta biya, don haka ba su da buƙatar su yanzu. Shi kuma da ya kasa haƙuri, yake ganin cewa sun yi yarjejeniya da shi, ya za a yi kuma su zo su saba alƙawari, kuma
ai ko ba ma haka ba shi ma yana mora. To sai ya aka yi ya ƙara gayyato matar a hotel, duk da ba wannan bane karo na farko. Bayan shi mijin ya daina tura mai kuɗin yarjejeniyar da suka yi 500,000, sai ya zagaye kuma yana kiran matar da mata barazana. Dole matar ba ta da choice, take zuwa tana samun shi. Da mijin ya rasa ya zai yi ne, sai ya nemi shi wannan bawan Allah, kamar yadda nake faɗa muku a kodayaushe, cewar ya taimaka masa ya gano mai inda matarsa take a yanzu. To bayan sun yi dukkan abin da za su yi ne, suka yi tracing ɗinsu, suka yi tracking ɗinsu, sai suka same su a wannan ɗakin, a hotel, a wannan ɗakin da kuke gani yanzu. To amma ita matar ba laifinta bane ba, laifin mijinta ne, tunda mijinta ne ya nemi ya dinga kwanciya da matarsa saboda su samu ɗa. Shi farko bai gaya wa shi wannan bawan Allah wanda ya tracking ɗin shi gayan ba, bai gaya mai gaskiya ga abin da suka yi da wannan bawan Allah ba. Sai da suka zo suka ritsa shi a hotel, sai ke maganar ya za a mai haka, da dai aka yi turka-turka, sai shi gayan sai ya ce a bari zai yi bayani. Duk bayanin da mijin yake yi ba fa haka bane ba, ga abin da ya faru, sun neme shi ne akan ba su haihuwa, suna so ya dinga kwanciya da matar har ta samu ciki, amma sun yarjejeniya akan za su dinga ba shi 500,000 duk wata. Da ba su ba shi 500,000 ba duk wata, shi yasa ya kirawo matar ya ɗora daga inda aka tsaya, domin ai ɗan da yake cikin matar ba ainihin sperm ɗin wancan mijin nata bane ba, sperm ɗin shi ne, abin da yake claiming kenan. Don haka shi ma yana da right da zai a wannan. Sai wancan yake tambayar cewa yanzu kai har ma baka jin kunya kake faɗa irin waɗannan maganganu? Kai yanzu idan matarka ce za ka yadda a haka? Sai ce ai shi ma ai yarjejeniya suka yi, don haka mijinta ne ya yarda. Ai in shi ma ya yarda to ai ba matsala, su ma su suka yarda cewa ya yi, don haka kuma ya yi, dole ne su cika alkawari su biya shi. Kuna ji fa 'yan uwa? To a takaice dai irin waɗannan abubuwan da suke faruwa, ya kamata 'yan uwa mu riga mu sani cewar dukkan wani abin da mutum zai samu a duniya wallahi daga Allah ne. Ba abin da mutum ya isa ya samu ko ya zama a wannan duniyar da muke cikinta bayan abin da Allah Ubangiji ya kaddara masa zai samu. Haihuwa da kuɗi da dukkan wani abu na rayuwa daga Allah ne. Idan mutum ya yi haƙuri yadda Allah yake so ka kasance, to ka yi haƙuri ka zauna a haka, wata rana sai labari. Allahn da ya yi ka ya fi ka sanin komai na rayuwarka, kuma ya fi ka sanin abin da zai faru da kai a gaba. Shi haƙuri matakin nasara ne. Rashin haƙuri da biyewa zuciya shi yake kawo mutum ya faɗa irin waɗannan abubuwan wanda daga baya mutum zai zo yana da na sani. Yanzu don Allah ku duba irin wannan cakwakiya. Ina amfanin baɗi ba rai? Matarka da ka aura wani ya dinga kwanciya da ita, kuma kai ka bashi dama, ka sani har ma ciki ya shiga ta haihu, kuma ka ɗauki ɗan nan ka riƙe a gurinka. Haba ɗan uwa, wannan ba daidai bane ba gaskiya. To ‘yan uwa, idan wannan ne farkonka na shigowa wannan channel ɗin namu mai albarka mai suna Gidan Ɗan Ligido, za ka yi mana subscribe, ka taɓa alamar ƙararrawar sanarwa, domin da mun ɗora sabon bidiyo za ka samu. Sannan aje saƙonninku a comment section. Aje mana saƙonninku a comment section yana da matuƙar mahimmanci, domin muna so mu ji irin ra'ayoyinku da irin shawarwarinku da irin kuma abubuwan da kuke so mu dinga kawo muku na labari a cikin wannan channel ɗin. Ina wa kowa fatan alkhairi, musamman 'yan uwana musulmai waɗanda muke cikin wannan wata mai girma mai albarka. Allah Ubangiji ya karɓi ibadunmu. Allah ya sa muna daga cikin bayan da Allah zai wa afuwa a cikin wannan wata mai albarka. Allah Ubangiji ya karɓi yafi mana kurakuranmu, ya maimaita mana na baɗin baɗaɗa, mu gan shi lami lafiya cikin aminci.